shigo tun yau tun da yau daren 21 gashi kuma an dace da daren juma'a wanda wani kauli ma na manyan malamai yau wannan dare shi ne kamar daren da ta tare da mun ta da ta tare a safa wani dare ne wani ne wani to alhamdulillah ruwa kuma kasharan kuma da yanzu a faɗa tana da matuƙar muhimmanci hadisi sai inganta hadisin muslim da na aisha Allah ya kare ita take cewa Allah sai ta kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashtahi bi ashar awakhir min Ramadan ma la yashtahi bi ghairi Allah yana matukar zane dantse a goma nan na ƙarshen Ramadan wanda baya irin wannan tsayawar a shauran ranaku nake cewa a shirin farko na Ramadan Allah yana haɗawa da sallah da kuma hutawa amma goma ƙarshe ya zo ba da cin hutu a gaza naɗe shi kuɗa sarake gaba ɗaya ya rataye ta babu zancen kwantawa babu zancen hutawa ba zancen bacci ba Allah baya bacci da masa sallallahu alaihi wasallam sai dai huta to hutawa ma ba a yi naɗe shi kuɗa ake sannan kuma yana tada iyalinsa wanda duk zai iya sallah za a tashe shi yaro ne ko babba ya tashi lalle ya tsaya ya yi abinda da baya yi a wannan darare saboda wannan darare ne muhimmai kamar da dama ake ta faɗa Allah ya ware wasu darare guda goma a cikin watanni uku a ranakun shekara gaba ɗaya da goma farko na watan Zulhajj da kuma goma farko na watan Muharram da kuma goma ƙarshe na watan Ramadan wanda yanzu shi muka shiga waɗannan goma suna da muhimmanci yan uwa suka faɗi cewar wayannan goma guda uku da Allah ya ware kowanne an bashi wannan falalar ne saboda wani dare ɗaya da yake ciki goman farko na Zulhajji sun ce duk falalar da ya samu saboda ranar Arfa goma farko na watan Muharram duk abubuwan da suka samu wannan goma saboda daren Ashura goma ƙarshe na watan Ramadan sun samu ne saboda daren Lailatul Qadr to yaushe ne daren Lailatul Qadr an saba tun daga sahabban manzon Allah an saba yaushe ne daren Lailatul Qadr tun daga sahabbai wasu ce duk mara ne yana zuwa mara game da saboda hadisai da manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa manzala ya ce ku nemi dai wato daren da ta kadar a goma ƙarshe na Ramadan a tara da ta saura ko bakwai da ta saura ko biyar da ta saura ko uku da ta saura kaga daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko daren 29 to ba sahabbai ma sun saba tun a wannan lokacin ko da suka tsaye da ita a dare daya kamar sayyidina Umaru shi a wurin sa ya ce daren 27 kawai shine daren da ta dare saboda wasu dalilai Ubay bin Ka'ab har rantsewa yake yana cewa ya rantse da Allah cewa daren da ta dare da manzo Allah ya faɗa da irin abubuwan da ya faɗa a daren 27 ne saboda irin abubuwan da manzo Allah ya gaya musu da alamu da aka yi to ala kulli halin koyaushe ne ma dai kamar da malamai suke faɗa cewar an koye daren lailatul qadr ne a wannan dararen domin a tsaya wa dararen gaba ɗaya inda an bayyana wani dare ne guda ɗaya kaga za a iya barin sauran dararen ba a raya su ba a ware wannan daren a raya ta shi ko abin da ake nufi duk a raya dararen domin kowane daren ne ma ana ninke-ninken baye-baye da Allah yake yi wanda suke ana ninka duk abin da ake bayarwa ninkin ba ninkin tun daga farkon Ramadan har zuwa 20 ga wata da duk abin da Allah ya bayar daga 1 ga Ramadan zuwa 20 ga wata to man shigo goma ƙarshe a kowace rana yana ɗaukar wannan abin gaba ɗaya a ninka sau 70 a baya to shi sa ake so dukkan dararen ma a dinga raya su kar ma a ce ga dara to amma bayan Allah ba zai game da na tun daga sabon manzo Allah sun faɗi cewar lallai wasu darare sun fi wasu darare ana bisa kauli ne mafi mai ƙarfi wanda an sha faɗa a nan ma malamai an sha faɗa da istinbadin da aka yi tun daga sabon manzo Allah tun daga Abdullahi ibn Abbas cewar lallai ana sa ran daren 27 din nan daren 26 ran 26 daren 27 wannan daren lallai ana ganin shine daren da ya da yake saboda abubuwa da ya tare da yawa kuma manyan bayan Allah sun tafi a wannan to idan daren ya zo me ya kamata a yi sai da tana Aisha ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullahi idan na dace da daren da kadar me zan yi yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ki ce Allah kai mai rangwame ne mai afuwa ne kuma kana son rangwame to kai mun rangwame ashe za a tsaya wannan daren ne a tuba ga Allah a nemi gafara Allah a nemi duk abin da ake so kuma dama ba abin da mutum zai nema fiye da ya samu afuwa lafiya da zaman lafiya da kuma Allah ya gafarta masa domin zunubi shi ne yake tsare komai ga bawa to idan bawa ya riko ga Allah Allah ya gafarta masa to shi ma Allah ya masa komai to bayan Allah sun faye mu rumshi a mata tijari Allah ya da gare shi bai da almajirin da yake tabbata da halali yace shi kuma idan wannan daren ya zo me
yace ba mu da kofar da ta wuce gurin uku da manzo Allah yace da kofar da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake salati ga manzo Allah shi da nake cewa ba shi da wani sharadi da abin da ka sani yana da sharadi amma salati ga manzo Allah ba sharadi saboda girman manzo Allah da soyayya da Allah yake manzo Allah shi da kai ne kawai Allah zai baka baya bukatar kai daidai ba kai daidai ba saboda girman manzo Allah da kai Allah zai baka kuma an ga wannan tun daga sabon manzo Allah an sha fara da wajen ma Ubay bin Ka'ab da Ibn Tabi'in manzo Allah yake cewa Rasulullahi ni mai yawan sallah ne da dare ya zan sanya salati a wannan addu'o'in nawa gare ka an sha fara nan cewa sanya kashi ɗaya cikin hudu ce yana da kyau amma ka kara ya fi maka sanya biyu ga ɗaya bisa uku har sanya rabi har yace dai to ya Rasulullahi zan sanya dare na gaba ɗin salati gare ka Allah ya ce to ira ba hango wani ba zuwa to za a ije maka duk abin da ya dame ka kuma za a gafarta maka duk zunubanka to wai bin Ka'ab sun yi haka da manzala me yin natijar da ya samu wai bin Ka'ab ya je ya rubuta salati ga manzala ya rubuta salati ga manzala fa abin da yake sai salati ga manzala ya samu abin da ya samu kuwa wanda yake shine wanda yake ba wanda yake neman duk abin da ake nema a samu wanda wai bin Ka'ab ya samu wata falla wanda ba a ji a wani sahabban manzo Allah wanda ya samu wannan falla saboda rukun wancan salatin da yi na manzo Allah ya rike saboda mutukar za ka yi ta salati ga manzo Allah to za ka kusanta da Ali to da ka kusanta ga manzo Allah kuwa ba abin da ba zai zo maka ba wai bin Ka'ab yana ta salati yana kusanta ga manzo Allah har ya sanu ya gano waye manzo Allah ta ina ya samu wannan wai bin Ka'ab ya shigo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana karatun Alqur'ani Allah ya zo wata aya ya tsaya ya koma baya ya ƙara zuwa wajen ya tsaya ya koma baya ya ƙara zuwa wajen ya tsaya ubai yana zaune Allah ya tsallake ayoyi guda uku ya wuce karatu ya wuce ya yayi nisa sai ya dawo kuma ya zo karanta wannan ayoyi da ya idan sai ce ubai ya ina karatu na tsaya baka tashe ni ka gyara mun ba ya ce wane mutum ya bai ce ba ka san gyara ba a ce a yi ƙur'ani bai isa yi magana ba haka ubai bin Ka'ab ya ce a yi ƙur'ani bai isa yi magana ba sai ce ai da ka ɗauke wannan ayoyin ta wuce tuni na share su daga haddata na san Allah ya shafe su da ka dawo ka karanta sai na san Allah ya dawo wannan salati da manzala ne ba da koyi bi da kai wannan hasken da gano waye manzala bai ce ba kai daidai ba shari'i ne idan ba daidai ba ce ba daidai ba ne manzala ya tafa shi ce Allah ya kara maka imani daga nan fa Allah ya aiko manzala ya ce ubayy bi da kai ya karanta manzala ya kira ubayy ya ce ubayy Allah ya ce ka karanta Qur'ani ce Allah ya ambace ya Rasulullahi ce Allah ya ambace ka ya fashe da kuka saboda munna to salati ga manzala shi ba ubangi wani na kusanci ga manzala ba mu da wani abu la mu rike salati ga manzala ba da talama mu da muke da salatin fati ne yake da mu shi yana cewa salatin fati hankali ba zai shiga cikin ta idan ka ce da hankali za ka aure falalarta to ba za ka imani ba saboda ta wuce kafin hankali shi sa irin wannan falalar ce wanda mushrik ya ce salatin fati tana da martabobi guda bakwai da zahiri da baɗini da baɗinin baɗini da baɗinin baɗini amma yace da abin da aka faɗa nan ba zahiri ba zahiri ne ma aka dan faɗa dubiyar ke ta wasu suke ta suka ake ta abubuwa ba ma je baɗinin ba bare a je hawa na bakwai ko da yake da wannan kalbi na salati ai ba mu da komai ba mu da abin da zamu sai mu gada rukun ku bai salati fati mu ƙara neman kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da zamu yi ta salati ga manzo Allah shi ne kofa wanda kofar da yake ba a kulle ta har abada da muka rike wannan ba abin da za mu samu ba Allah ya taimake mu kuma wannan jarari Allah ya magana wannan da suke dawo mu kuma Allah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ba mu kamanta abubuwan da ke gama kowa ya kokari a mai daga hankalin mu a kamanta kowa ya rinka kokarsa da himmarsa mutum mai kyauta niyya ya fi da lafiya a kan da abin da zai ga Ramadan ga salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ga kuma hidima in iyaye suna nan wanda Allah ya ba shi wannan dama a wannan wata na Ramadan to Allah na ya gama da mako ba sai ka shiga Allah ya ba mu dacewa Allah ba mu dacewa a abubuwan na sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake sa cikin ibada in ka dauki harkar abu da yake da farilla ba kan sa sallallahu alaihi wasallam duk wani abu a shafa su da ya kamata mu rike wannan
wannan kanzi da Allah ya ba mu al'asas kuma kashi da Allah ya ba mu kan mu da mana da faɗa a kanta har ka ta imani duk wani abu da ka gana tsaye da ake da shi imani ne ya sa ake ta alƙur'ani na imani ne ka haɗa hankalinka haka duk wani abu da aka ce maka da imani da shi sallan nan azumin shi kansa ake da kuma ka imani ne ya sa domin za sa sallama aikin baka san zuwa annabi ba don mun san maza sallallahu ya tambayi sahabbai cewar wani imani ne ya fi girma a cikin imani sai sahabbai suka ce ya rasulullahi imanin mala'iku ya ce a mala'iku a isa an tare da Allah su ba wani mamaki da ba zai nasu imani sai suka ce ya rasulullahi imanin mu da muka yi ta kai da shi ba a yi kuna nan gashi kuna gani na kuma sakamakon kuka suka da alƙur'ani da wahayi da komai da haka aiki zai hana ku imani da su ya rasu layi a ba mu labari ya ce imani mafi girma a wajen Allah imani mafi ban mamaki imani mafi daraja shine imanin waɗanda suka gani abu a rubuce ko suka imani shi mu ne kenan wanda ba mu ga annaba mu ga sahabbai ba mu ga duk abin da ya faru nan jin sa kawai maka an tafi daga mutum imani shi to imanin ne yana da girma a wajen Allah imanin yana girma a wajen Allah shi da Allah ya fara fara sahabbai da cikin rusul al-umma ta cewa ko akwai ne ulama da gobe wannan mutanen mu na ƙarshen wannan zamanin muna fatan Allah ya haɗa mu zamanin sahabbai amin Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka alkhairi Allah ya ƙara lafiya Allah ya gatar da mu a cikin wa'annan da masu albarka Allah ya sa mu cikin wanda yake kyantawa da wuta Allah ya kuka kai wani mara kai Allah ya kuma Allah ya samu lafiya Fatiha Gogo.